Guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So kamar yadda kuke gani wannan wani online fire reporting system ne aka bani, aka ce na yi shi a case study of Gumal Emirates Council. So kamar yadda kuke gani gashi nan fire reporting system Gumal Emirates, ga home nan, ga about nan, ga case study inda aka ce a yi mana Gumal Emirates Council empowering emergency infrastructure with digital technology. Kamar yadda kuke gani ga yanda system ɗin take yin aiki, 4 simple steps ne intervention, ga inda za ka yi contacting ɗinsu gaba ɗaya, ga headquarters, ga active support, ga electronic mailing, ga service hours. So bari in dawo daga farko ku ga yanda take yin aiki. Da farko gashi nan wannan shine landing page, in kuka lura ga wurin learn more gashi nan, sannan ga wurin fire safety tips kamar yadda kuke gani gashi nan fire safety tips simple step that can help protect your family, your home and others. Ga inda za ka yi searching na abu, ga wurin da za ka yi browsing safety guidelines gashi nan electrical fire safety on plug appliances. Wannan ana nuna yanda za ka yi idan electric ya kama. Ga wurin read more nan kamar yadda kuke gani, electrical fire are common hazard caused by overload circuits kaza kaza, na ɗan yin bayani dai gashi nan. Ga na kitchen nan, ga idan gas cylinder ne shi ma ga yanda za ka yi dai, yanda aka yi let waye provide excellent clean energy but require highly careful handles gashi nan. Ga wurin bush fire, ga market, ga school fire, ga office, ga generator, ga children and fire safety. Gashi nan dai abubuwa da dama, wannan kamar hints ne ake bayarwa. So then quick fire tips, always verify that your gas regulator dial is fully switched off when gashi nan. Do not attempt to extinguish waye. Gashi nan what to do during a fire. Me ya kamata ka yi lokacin da gobara ya tashi a gidanka ko a ofis ɗinka ko a ma'aikatanka? Abin da ya kamata ka shi ne na ɗaya suka ce stay calm and assess. Do not panic. Assess the situation and determine the safest emergency waye. Alert people nearby. Leave the building safely. Call emergency. Report using fire report system website. Gashi nan aka ce kuma nan what not to do during a fire. Do not panic or run blindly. Kar ka gudu haka. Nan da an yi bayanin abubuwan da ya kamata ka yi, abubuwan da kar kamata ka yi, da akan fire safety tips. Gashi nan household emergency checklist. Gashi nan I know the emergency phone number by heart ko our home has function waye. Gashi nan dai abubuwa very abin sha'awa. Nan idan za ka yi downloading guidelines ne, nan gashi downloading emergency checklist, ga frequently asked question. How do I report a fire? You can report a fire by clicking on the red report fire button on the emergency banner filling. Gashi nan how can I upload photo, ga I can send SMS za ka iya. Gashi nan abubuwa dai da dama guys kamar yadda kuke ga emergency contact za ka iya contacting wannan hotline SMS. Ga waɗanda suke a ƙauye kenan za a iya ba su number domin su yi SMS da wuri, wanda ko ba su da babbar waya ko kuma ba su da internet connection domin a kawo musu ɗauki. Gashi nan command headquarter number 1 Kano Road opposite Gumal Emirates Palace, Gumal Local Government, Jigawa State, Nigeria. Ga inda za ka tura min saƙo, full name, address, phone number, message, ga inda da aka yi sending message. Ga Gumel, ga links ɗinsu nan, ga newsletter nan kuma sunan kamfanin da ya aikin ne kamfanin Easy Business Technology da kuma ni wanda ne aikin wato Obdad Abdullahi. So as you can see gashi nan very abin sha'awa, ga su nan na dawo home, about, case study waye, ga wurin contacting nan, ga inda za ka yi login. Kamar yadda kuke gani za ka yi login very successful, ko ka yi login da Google ko ka yi da Facebook as you want, as you wish. Ga inda zan danna in koma gida, ga wurin register kamar yadda kuke gani. As you can see nan wurin idan ka yi register zai buɗe ma kamar yadda ya buɗe min irin nawa. Gashi nan total log, awaiting dispose, administrative. Gashi nan dai abubuwa da dama inda zan yi reporting fire emergency. Zan ce gashi na incident heading short description, in faɗi me ya faru, in faɗi select profile me ya faru, residential fire ne ko market ne. Gashi nan
in saka location ɗin da abin yake, area of placement, in saka street name, in saka prominence, in saka journals, in saka local government ko kuma area da abin yake, in saka description na abin da ya faru. Ga GPS nan za a yi tracking a ga inda nake. Zan iya in yi downloading, in yi uploading bidiyo in tabbatar da cewar ga abin da ya faru as you can see guys. Sannan idan na gama zan iya danna dispatch ɗin nan sai na tura shi kuma admin sai ya biyun ya ga ko abubuwan da yake faruwa. Ga shi nan zan iya yin toggling in kashe in kunna kamar yadda kuke gani. Ga shi nan na dawo wurin login, na dawo wurin main dashboard. So wannan ita ce fire reporting system wanda wani gaye ɗan Gumel Emirates ya bamu aikin ta ya ce mu ƙaddamar masa. So ga waɗanda suke son su koyi web development muna ƙara jan hankalinku ku zo duniyar fasaha domin ku koyi waɗannan abubuwan da muke. Kun ga dai ga shi nan website ne, very interesting website. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Ku ci gaba da subscribing Update Codes ML domin ku koyi abubuwa tun daga ɓangaren machine learning, Python programming, data analysis, SPSS, web development and many more. Fasahar zamani ita ce makomar gobe. Ku zo ku koyi programming language da ni. Za mu treating ɗinku in unbeatable price in such a way that you guys kuma za ku tsaya da ƙafafunku ku kuma iya abubuwa da suka shiɓanci kimiyya da fasaha. Have a nice day. I wish you all the best.